akwai sahabban da sun musulunta gabanin su musulunta sun binne 'ya'yansu mata, daga ciki akwai Abdullahi ibn Mugaffal radiyallahu an. sai ya zo majalisin manzo Allah sai ya zauna sai ya tagumi shi kadai. Annabi ya ce me ya same ka, ya ce ba komai. Yayi tagumi ana ta magana sai hankalinsa ya dafi nesa bayan ya musulunta. Annabi ya ce me ya faru, ya ce ba komai. Annabi ya ce akwai abin da ya dame ka. Ya ce wallahi annabi ina tuna wani abu da ya faru a jahiliya ne. Na yi tafiya na bar iyali na da juna biyu. Da na dawo bayan lokaci mai tsawo ta haihu shekaru, yarinyar ta yi wayo tana wasa a anguwa. Ina zuwa aka ce mun ga 'yata. Da na ganta sai na ce uwar yi mata ado, sai ta mata. Ina ɗauka uwar sai jikinta ya bata kaman bana son yar. Sai da ke cewa karkaci amana, karkaci amana, karkaci amana. Sai ya ce na'am, sai ya fita. Ya ce sai ya tuna wace rijiya ta fi muni a garinsu. Sai ya tafi bayan gari ya duba mummunan rijiya wanda cikinta duwatsu ne. Ya samu ba ruwa, ya leƙa ya ga babu wani alamar sauki a ciki. Ya ce sai na ɗago yarinyar zan jefa ta ciki. Ya ce sai ƙasa ya taɓa gashi na haka a fiska da sai tana share mun ƙasar saboda jinƙai tana sharewa. Tana kammalawa ya ce sai na jefa ta cikin rijiya. Ya ce tana fadawa ta yi mummunan ƙara. Ya ce sai na ji wani irin abu a raina, mai na ji shine har yanzu bata mutu ba. Ya ce sai na koma gefe na ɗauko wani ƙaton dutse na gingimo da shi bakin rijiya sai na tura a kanta. Yana fada sai na ji bata ƙara motsi ba. Ya ce ina faɗan wannan sai na ga idon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zubar da hawaye. Yana cewa inda zan yi wa wani mutum azaba akan aikin da ya yi a jahiliya gabanin musulunci, inda zan tsaye da haddi akan wani, ya ce wallahi da na tsaye da haddi a kanka, amma ka yi sa'a musulunci yana yafi abin da ya rigaye shi. Annabi ya zubar da hawaye akan zalunci da aka yi wa mace a jahiliya tun gabanin zuwan musulunci, gabanin sauƙan ƙur'ani, saboda tausayin mace. A haka a ce musulunci bai kiyaye haƙƙin gaba.